Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku creating database a cpanel. So database idan ka tashi za ka creating database mafi yawanci ana creating ɗinta ne idan za ka yi uploading wani website haka da sauransu. Misali in WordPress ne za ka yi installing, wurin installing ɗin zai maka creating database da kanshi. Amma in za ka yi installing kamar script ko wani abu so kana da buƙatan ka yi creating database. So abin da kake da buƙata za ka yi login cpanel ɗinka, idan ka yi login sai ka wo ƙasa kaɗan za ka ga inda aka sanya sorry na ɗan tafi da yawa, za ka ga inda aka sanya sorry na wuce da yawa sorry yawwa inda aka sa databases ɗin nan. So idan ka tashi za ka yi creating database wannan inda aka sa MySQL at database wizard ɗin nan shi ne za ka yi clicking. Idan ka yi clicking zai kai ka next page. Daga nan tunda ka yi clicking ya kawo ka wannan page ɗin to daga nan sai ka sa sunan database ɗinka. Misali zan sa tutorial misali idan site kana iya sa sunan site ɗinka ko sunan business ɗinka. Amma for the sake of this tutorial zan sa tutorial kawai. Idan ka sanya ka ga na sanya sunan ko sai in sa next page. Ka ga nan ina creating database ne. So kamar yadda kuke gani ga daga sama nan an sanya cewa you have created a MySQL database name ga shi nan sai aka sa sunan ya sunan shi cpanel ɗina / tutorial ɗin da na sanya. So nan ma idan ina so idan na tashi kamata yayi ka sa su zama iri ɗaya da database ɗin da kuma user ɗin, database user ɗin. Kun ga na sanya ko so daga nan sai ka sa password, maimakon kai creating password ɗin ka zo ka sa nan inda aka sa password generator sai kai copying ɗinta ka ajiye ta gefe saboda za ka ai kana da buƙatar kai connecting ɗinta a wannan ɗinka. Sai ka sa nan I have copied, in ka sa I have copied sai ka sa use password, kana sawa ga shi nan ya zo kuma kun ga strong password ce. Sai ka je ka yi saving ɗinta inda za ka yi saving ɗinta sai ka sa create. To yanzu da ka yi creating database yanzu kuma kana creating user. Wannan da ya popping up kar kai saving ɗin shi ka cire shi. To daga nan inda aka sa all privileges ɗin nan sai kai checking ɗin shi yanda kowanne zai yi checking sai ka zo daga ƙasa sai ka sa make changes. So kamar yadda kuke gani ga shi mun yi creating database kuma mun yi creating user ga shi nan _tutorial was added to the database tutorial. So kun ga sai na sa sunan iri ɗaya don kar in zo in yi confused wurin sanyawa wurin connecting. So wannan shi ne yadda za ka creating database. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗu a wata bidiyon insha Allah. Amma kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting sannan ku yi subscribing. Na gode sai wani lokacin Allah ya yarda.